Hukumar bunƙasa ayyukan yada fasahar noma da haɗa bincike da masu amfani da sakamakon binciken NAERLS ta bayyana cewa sauyin yanayi na ci gaba da yin illa ga noman tumatir, lamarin da ke rage yawan amfanin gona da kuma barazana ga tsarin abinci a Najeriya. Babban daraktan hukumar Farfesa Yusuf Sani Ahmad, wanda injiniya Aminu Fage ya wakilta, ya bayyana hakan a wani taron wayar da kan masu ruwa da tsaki kan dabarun daidaita noman tumatir da sauyin yanayi wanda aka gudanar a Samaru, Zariya. Miliyan 7 tons per hectare a kowace hectare. Amma su zaka ga nasu ya yi sama, ya kai har wajen 38 zuwa 40 abin da za su samu a hectare guda. Taimaka manoman ya zama cewa mu wayi gari wata rana a ce Najeriya ita ce ta ɗaya a duk Afirka, kuma ba za mu ringa kashe kuɗinmu muna fita muna siyo tumatirin gwangwani daga waje. A nata jawabin, Dr. Ololade Latifat Abdulrahman ta ce magance tasirin sauyin yanayi na buƙatar ƙarin wayar da kai da haɗin gwiwar dukkan masu ruwa da tsaki. Able to gain that knowledge and skills as well as practical application of climate adaptability. Ta kuma buƙaci manoma su yi amfani da ilimin da suka samu domin inganta ayyukan gonakinsu. A nasu jawabin, waɗanda suka halarci taron sun ƙara da cewa saboda so da yawan gaske abubuwan duk da akan kawo don ci gaban manomi ne gaskiya. Manomi ya noma tumatir daga nan arewa sai kaga an loda tumatir mota kafin a kai Lagos ko a kai Ibadan ko Port Harcourt tumatir ta lalace. To yanzu nan aka zo aka yi mana wannan training, kaga in muka noma abu mu manoman mu na noma, mu masu processing muna yi, marketers kuma suna yi. A ƙarshen taron an raba wa manoma ingantattun irin tumatir domin ƙara musu damar tinkarar kalubalen sauyin yanayi. Ƙarshen rahoton kenan. Salma Hassan, Capitol TV Hausa.